Cofi. zan kira ta. Za ki kira ta. Tana daga daga can taimaki sallah ke cewa alaikum assalam. Ina ke kai wai. Bai ga shi haka nan ke wura shi malu. Sai sai miki na shiga bayi. Ma shiga bayi da sai ta ce miki. Ta ce miki lafiya ina kwana kika ce mata lafiya lau amma ba kalau ba. Sama'ila kaga caja ta? Sai ta ce miki me ya faru? Kika ce mata a waya wannan fara. Da Allah wai dauki caja ta. Karbi da Allah dauke ta ka shiga kai mun mota. Kina ina? Yawa da Allah je kai mun mota. Ne yake faruwa. Sai ce ba wani abu bane ba. Ba abin da ya faru. Ba ruwansa daidai ba na so yi. Kawai ki zo gida. Ta ce miki mama akan zabi ne ko? Da Allah Sama'ila in ka cinye kifin wannan abin santa table din a da shi cikin rumfan nan da kujerin komai a tsinta ledodin fiya watan nan duka. Ba ta bukatar tsayawa miki. Ba ta bukatar tsayawa ki. A waya ake wannan. A waya ne. Ce mama ya zo ya ce me yayi ya zo ne me ya ce kuma me yayi suka ce ki zo mana Wannan ba da karanta miki aka yafi miki sauki tunda waya ce a faɗa maki nata da amsar da abin da zaki faɗa yafi sauki tunda waya ne kawai. A karanto mata. Jin dialogue ɗinta sai ya zama sauraron. Yawa idan ita ce za ce ita ce take magana sai ki listening kina gama a dora miki naki yafi sauki tunda waya ce. Dala yi man magana ina waje. Tana waje ina da abinci suke ci ko sun gama. Ya kamata a ce To ya muna gama. gamawa sai ya shigo muna gama wai. Mu canza kaya ko